Kai, ai gaskiya Katsinan nan dai ya ne. Ni shirye-shiryen da ma nake yi gaskiya barin garin zani. Yau cikin daren nan da ƙarfe 12 nake so in bar garin nan. Shine muna faɗa maki ki je Ibadan. Ina so a'a ba zan je Ibadan ba. Haba, so kake na je a kashe ni? Yanda ku ba ku da imani wallahi. Wallahi Yarbawa nan ba ku da imani. Mu muna tausaya muku amma ku ba ku tausaya mu. Ba ku da imani. Mu kin ga yanzu muka samu gida, ko muka samu kuɗi, za mu je Ibadan a can za mu yi aure. Sai ku ce mu muna nan Katsina ba gudu ba jara ba. Rage baki. Me haka? Wallahi aboki nake faɗa. Kamar dai ba musulmi ba? Ke da ubanki haka na. Rage na gidan malam. Ko musulmi ba haka? Akwai musulunta ba ce haka ba. Me kun kaza ga kai mai sallama. Rage dan gidan maman Iyabo. Na ga muku abokai. Wallahi abokai nake faɗa. Na zuwa ina? Kwatowa ne. Daga ina? Na can. Can ina? Ko shedan bai san can ba. Ba mu labari mu sha, ba mu labari. Tausa ake. Ina ne? Ina ne? Bugu ake. Gaya mu. Ki faɗa mana. Lahira.